Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. Isra'ila ta kai wasu jerin hare-hare yayin da ita ma Iran ɗin ta ci gaba da kaiwa makwabtanta hari. Ita kuwa China wadda ta ce tun farko ma bai kamata a ce an fara yakin ba ta gaya wa Amurka cewa karfi ba yana nufin yancin yin abin da aka ga dama ba ne. A Najeriya ana nuna damuwa kan rashin ɗaukar ƙwararan matakai na bai ɗaya wajen magance matsalar tsaro ta barayin daji da ta addabi wasu jihohi musamman ma na arewa. Ana ɓoye gemu. Akwai gwamnatocin da a maimakon su fito gadan-gadan su shiga cikin harkar a yi ta a ƙare, sai su ce ba ruwansu a ciki. To muna tafi da filinmu na mu tattauna kuma. Sunana Muhammad Anur Muhammad, bari mu fara da labaran duniya tukuna. Ƙarin fashe-fashe sun girgiza biranen Iraki a wasu jerin hare-hare da Amurka da Isra'ila ke kaiwa ta sama. An ga ɗimbin hayaƙi ya turnike sama cikin dare bayan da aka kai wani hari kan wasu wuraren adana mai a ciki da kewayen babban birnin ƙasar Tehran. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai abin da ta kira hare-hare da dama kan rumbunan mai da ta ce sojin Iraki na amfani da su. An kai wasu hare-haren ma akan cibiyoyin mai a lardin Albuz. Yadda hare-haren suka lalata wurare da aka hara da dama akwai alamun faɗaɗa yakin na Amurka da Isra'ila, inda Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce akwai tsarin da suke bi daki-daki na durƙusar da gwamnatin ta Iran. To makwabtan Iran ɗin dai sun ci gaba da samun nasu hare-haren na makami mai linzami da jiragen sama marasa matuƙa duk da sanarwar da shugaban Iran ɗin ya yi, inda ya alkawarin cewa za a kai musu hari ne kawai idan su suka fara kaiwa Iran ɗin. An kai hari kan wani rumbun ajiyar mai a babban filin jirgin sama na Kuwait, amma hukumomi sun ce an yi nasarar kashe wutar da ta tashi. Haka ita ma Bahrain, wuta ta tashi a tashar jirgin ruwanta ta Salman. A haɗaɗɗiyar daular Larabawa ma an samu rahoton mutuwar mutum ɗaya. We've had a statement by the President of the United Arab Emirates who has spoken. Wakilar BBC ta ce mun samu sanarwa daga shugaban haɗaɗɗiyar daular Larabawa wanda a karon farko ya yi magana a fili, inda ya ce ƙasar na cikin yaƙi. An harba makaman roka kan ofishin jakadancin Amurka da ke babban birnin Iraki Baghdad, kamar yadda shi ma wani ginin Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Kurdistan na Iraƙin aka kai masa irin harin. To Isra'ila ta kai sababbin hare-hare ma kan babban birnin Lebanon Beirut, inda jami'an Lebanon ɗin suka ce akalla mutum 4 sun mutu a harin da aka kai wa wani otal da ke tsakiyar birnin. Haka kuma an kai hare-hare ta sama a yankunan waje da kudancin birnin, inda ƙungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran ke da babbar tingatta. According to locals we've been speaking to, there were more than 40 airstrikes in the space of... Wakilin BBC ya ce mutanen yankunan da muke magana da su sun ce an kai hare-hare ta sama da 40 a cikin rabin sa'a. A wata sanarwa da rundunar sojin Isra'ila ta fitar ta ce ta kai abin da ta kira hare-hare na yankan shakku a Beirut din cikin daren da ya gabata kan manyan kwamandojin rundunar juyin juya hali ta Iran da ke aiki a Lebanon, sai dai bata fayyace inda ta kai harin ba. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ministan harkokin wajen China ya ce bai kamata a ce yakin da ake a Iran ba ya ma kasance tun da farko. Da yake wa manema labarai jawabi a Beijing, Wang Yi ya ce karfi ba dalili ba ne na yaƙi, yana mai gargaɗi da cewa bai kamata duniya ta koma rayuwa irin ta dawa ba ta fin ƙarfi. Yana magana ne kafin ziyarar da shugaba Trump zai kai kasar a wata mai zuwa, inda ya kara da cewa dole ne China da Amurka su rika kai zuciya nesa kan bambancin da ke tsakaninsu. 'Yan sandan Norway sun ce an samu ta fashewa a ofishin jakadancin Amurka a babban birnin kasar Oslo. Shugaban 'yan sandan birnin Michael Delmere ya ce a cikin daren da ya gabata ne suka samu rahoton fashewar. Ya gaya kafar yada labarai ta ƙasar ta Norway cewa fashewar ta faru ne a kofar shiga ofishin, kuma barnar da ta yi kaɗan ce. Ba san abin da ya haddasa fashewar ba, amma dai ana ci gaba da bincike. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To
To sai rahotannin da muke tafa da su kamar yadda aka ji a labaran duniya, Isra'ila ta sake kai wasu sababbin hare-hare a birnin Beirut inda jami'an Lebanon suka ce an kashe akalla mutum 4 a harin da aka kai kan wani otal da ke tsakiyar birnin. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon din ta ce harin ya kuma jikkata wasu mutum 10. An kuma kai hare-hare ta sama a yankunan kudancin kasar inda kungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran ke da ƙarfi. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani. A wata sanarwa, rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai harin na yau Lahadi a Beirut, babban birnin Lebanon, kan wasu manyan kwamandojin dakarun juyin jihali na Iran. Kuma harin da Isra'ilan ta kai a wani otal a Beirut ya kashe mutum 4 da jikkata wasu da dama. Rahotanni sun ce wurin da aka kai harin na ɗauke da mutanen da faɗa a kudancin Lebanon ya raba da gidajensu da kuma kudancin Beirut. An ga wasu na ficewa daga ginin domin tsoron fuskantar wasu hare-hare. Rundunar sojin Isra'ila tun a farkon wannan makon ta ce ta kashe wani kwamandan Kurdawa na dakarun juyin jihalin Iran a Lebanon, kuma ta ce za ta ci gaba da kai farmaki kan mayakan har sai ta kakkaɓe abin da ta kira kwamandojin gwamnatin Iran. Gwamnatin Lebanon ta ce kusan mutane 500,000 ne suka yi rijista a matsayin waɗanda aka raba da gidajensu tun bayan ɓarkewar sabon faɗan a ranar Litinin. Kawo yanzu an kashe fiye da mutum 300. Awal Ahmad Janyau kenan da wannan rahoto. To sai kuma Najeriya, inda ƙungiyar makiyaya ta Kulen Allah wato Kaciran ta bayyana damuwa game da yadda ake ci gaba da kai hare-haren 'yan bindiga a wasu sassan ƙasar, al'amarin da ke haddasa asarar rayuka da dukiyoyi. Ƙungiyar makiyayan tana ganin akwai buƙatar a tunkari lamarin wato na tsaro gadan-gadan ta hanyar da ta dace kuma mai ɗorewa wadda za ta tabbatar da adalci ga ilahirin waɗanda matsalar ta shafa. Khalil Muhammad Bello, shugaban ƙungiyar ne na makiyaya ta Kulen Allah, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdullahi Bello Diginza. Abun yana damun mu kuma ba wai zuzuta lamarin muke ko kuma nuna zakewa ba. Domin kulen Allah ko don saboda kungiyar kanta dama an kafa ta ne domin ta kawo zaman lafiya a tsakanin makiyaya da manoma da kuma haɗin kai a tsakanin al'ummar ƙasa gaba ɗaya a zauna uwa ɗaya uba ɗaya rungumi juna. To mu babu abin da ya fi damun mu illa rashin zaman lafiya, ba abin da muke sha'awar mu ga yawan zu a ƙasa kamar zaman lafiya da haɗin kan al'umma da walwalarsu. To batun tsaron nan idan ka zo ka duba duk da maƙudan kuɗaɗen da ake kashewa, duk da ƙoƙarce da ake ta sama da ƙasa, kullum abun fa babu alamar sauƙi sai dai lafawa ta ɗan lokaci. Duk inda aka yi sulhu da 'yan bindiga matuƙar ba a karɓi waɗannan bindigogi ba, igiya jike ne domin ko wani abu zai iya faruwa. Me kuke ganin yana kawo gaba baya a ƙoƙarin magance wannan matsala ta tsaro a Najeriya? To, wato akwai ana rawa ana ɓoye gemu. Akwai gwamnatocin da a maimakon su fito gadan-gadan su shiga cikin harkar a yi ta a ƙare. Sai su ce ba ruwansu a ciki. To ya kamata kuma gwamnatoci idan ƙananan hukumomi ne suke ƙoƙari da sarakuna to su rufa musu baya a yi cikakken sulhu wanda za a amince da juna. Shi ya zama ɗan bindiga idan ya ajiye bindigarsa baya shakka cewa ɗan sa kai zai kai masa farmaki. Sai a karɓe makaman shi kuma ɗan sa kai shi kuma a karɓe makamansa. Kullum muna faɗi idan aka karɓe makamansu ya zama na an sama musu abun yi ko aikin gwamnati wanda bai wuce makaranta bai ko a makaranta wanda kasuwanci ya kama kasuwanci, kuma al'umma kullum abin da muke faɗi ya zama sun yafi juna, kowa ya yafi ɗan uwansa, kuma kowa wanda ya asarar rai da wanda ya asarar dukiya a rekod a tallafi kowa gwargwadon tallafi yadda za a fara sabuwar rayuwa. Ƙasar nan ta ko ina fa ta zama cike da bushasshun kirare ta yadda tartsatsin wuta ɗaya zai iya tada gobarar jeji. Kullum muna ba gwamnati shawarwari, muna da shawarwari masu kyau sabi fil waɗanda muka a sakamakon binciken da muka yi cikin watanni 3-4 in Allah da kashi 60 cikin 100 ko sama na matsalolin ƙasar nan da ya na tsaro musamman da ya shafi arewa maso yamma da arewa ta tsakiya in Allah da za a kawo ƙarshen su. Saura kuma a cikin watanni su ma za a kawo ƙarshen su matuƙar na afi arewa maso yamma da arewa ta tsakiya in Allah da za a kawo ƙarshen su. Saura kuma a cikin watanni su ma za a kawo ƙarshen su matuƙar na arewa maso yamma da arewa maso gabar ne don na so suke suna juna shigar gizagizai. Kamar waɗanne sabbin shawarwari ne kuke da suna magance wannan matsala? Shawarar da muka bayar din nan ita zamu nana ta tukuna dai ita ce ginshikin da za a samu yarda da amana. Muka ce a zo a yi taro na al'umma. Ɗauki misali Katsina ko kuma Zamfara wanda a nan fitinar ma ai ta tsiro gaba ɗaya daga Maru local government ta fantsamu ko ina. A zo a yi taro bisa amana da makiyaya da manoma. Kullum mu magana ba wai sulhu da 'yan bindiga bane. Su ma sun saba al'umma ai. Sulhu za a yi a tsakanin al'ummar ƙasa. An cutar da mutanen gari ba haƙƙinsu, an cutar da 'yan kasuwa, an cutar da manoma,
da kuma makiyayan da aka share wa dabbobi gaba ɗaya kuma 'yan sa kai suka je suka farmake su suka haukace su ma suke ƙara abin da ba daidai ba. To akwai buƙatar dukkan mu zauna mu ga juna kaddara ce ta shigo muguwar kaddara amma duk abin da ɗan adam ya samu kansa wajibi ne nemi mafita. Mafita a gare mu ita ce mu dinnan al'umma ɗaya ne babu yadda za a raba mu bar tuwo ne in ka tuƙa ba ka ware gari da ruwan. So mu zo mu zauna da 'yan kasuwa da manoma da makiyaya kowa wanda aka kashe wa ɗan uwa wanda kuma shagonsa ne aka sace ko gonarsa aka kashe duka a zo a ɗauki rekod a ba su tallafi mun ce ma hanyar da za a samu tallafi a yi a filfan gwamnati ta shigo ta tallafa al'umma su shigo su tallafa kuɗaɗen da aka tara nan a rinka tallafa wa al'umma don a samu zaman lafiya don yanzu ko ka murƙushe fitinan nan kowa ba shi da aikin ya za a zauna lafiya kuma kowa iya harba bindiga. Khalil Muhammad Bello kenan shugaban kungiyar makiyaya ta Kulan Allah wato Kaciran a Najeriya. To a Najeriya dubin wasu 'yan bindiga ta cika yayin da suka tsallaka cikin jihar Katsina daga makwabciya Zamfara da nufin kai ramuwar gayya. Sojoji sun ce sun halaka 45 daga cikin 'yan bindigan cikinsu har da wani kwamandansu mai suna Kacalla Alti wanda bayanai suka ce kasurgumin ɗan bindiga ne da ke addabar wasu sassa na jihohin Zamfara da Katsina. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmad da wannan rahoton. Bayanai sun ce tun da farko 'yan bindigan waɗanda suka taso daga jihar Zamfara sun kai hari ƙauyen Alhazawa na yankin ƙaramar hukumar Ɗan Musa a jihar Katsina ranar Alhamis da ta gabata don satar shanu, amma kuma jama'ar garin suka nuna turjiya har ma suka halaka 4 daga cikin maharan. Kwana guda bayan aukuwar hakan ne kuma 'yan bindigan suka sake ɗaura ɗamara da nufin ɗaukar fansa kan jama'ar ƙauyen, amma kuma suka ci karo da rashin sa'a a cewar Dr. Nasiru Ma'azu, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina. An yi artabu da 'yan bindiga waɗanda suka shigo daga jihar Zamfara suka shigo jihar Katsina da neman za su zo su yi ramuwar gaya a ƙasar Musawa da ƙasar Matazu. To a kan hanyar su ne sai suka yi gama da su sojojin da ke aiki a ƙaramar hukumar Ɗan Musa. A nan ne aka kashe 45 daga cikinsu har ma akwai wani babban kwamanda wanda ake ce ma Alti shine kamar mataimakin Ado Alero shi ma an kashe shi a cikin wannan faɗan da aka yi. To ɓangaren jami'an tsaro kuma fa? Mun rasa sojoji guda 3 a wannan gaba nake ma iyalan sojojin nan ta'aziyya nake ma rundunar sojan Najeriya ta'aziyya nake ma al'ummar jihar Katsina da Najeriya baki da ta'aziyyar risha waɗannan bayan Allah waɗanda suke ƙoƙarin kare rayuwar al'umma da dukiyoyinsu. To yanzu wani hali ake ciki a wannan yanki? Inda aka kashe waɗannan 'yan bindiga daman karamar hukumar Ɗan Musa ne a Maidabine A-Ward. Mutane suna nan suna ci gaba da hidimar rayuwarsu saboda an daɗe ma ba a samu daman irin wannan artabu ba sai da mutanen suka shigo kuma ba a ma 'yan jihar Katsina ba ne. To kana batun an samu wannan nasara amma kuma har yanzu ana samun aukuwar hare-haren 'yan bindiga a wasu wurare na jihar Katsina. Yanzu a jihar Katsina yawanci hare-haren da muke samu suna hitowa ne daga jihar Zamfara da jihar Kaduna. To amma mu nan ana hare-haren amma bai ta kara karya ba kuma da bakin kokarin mu ga mun tsaye da abun insha Allah. To ko wane ne Kacalla Alti da kisan da sojoji suka yi wa 'yan bindiga a jihar Katsina ya rutsa da shi? Ga ƙarin bayani daga bakin Manir Sani Fura Girke wani ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf kan harkokin tsaro. To shi Kacalla Alti kani ne ga Kacalla Isu Yalo wanda aka kashe azumin bara kuma kani ne ga Ado Aleru mahaifin shi kani ne ga mahaifin Ado Aleru to kaga zama kanin Ado kenan. Sannan daba shi tana dajin mun haye da ke karamar hukumar Tsafe a jihar Zamfara shine ya gaji wancan Isu din ba a gurin kai hare-hare. Ya yi ƙaurin suna gurin kai hare-haren musamman a yammacin ƙaramar hukumar Tsafe da kuma hanyar da ya tashi daga Kusau zuwa Funtuwa. Sannan a baya-bayan nan kuma shine ya gayyato 'yan Boko Haram inda suka zo suna dasa nakiya a hanyar Tsafe zuwa Funtuwa kenan. Za ka iya cewa ma ya rikide ya tashi daga ɗan bindigar daji ya zama Boko Haram gaskiya. Hare-haren 'yan bindiga dai wata babbar matsala ce da ke ci gaba da addabar shiyar arewa maso yammacin Najeriya, al'amarin da ke ta yin sanadin asarar rayuka da dukiyoyi baya ga kasar harkokin noma da kiwo a yankin. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya. Inda yanzu yake karfe 8 na safe ne saura minti 17 haka kuma yake a Disina da ke jihar Bauchi a Najeriya karfe 7 saura minti 16 kenan
a Nima da ke Ghana. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com inda za ku iya karanta labarai da dumi su, za kuma ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To a farkon shirin an ji cewa yakin da ake a Iran ya shiga kwana na 9 inda Isra'ila ta kai wasu jerin hare-hare ƙasar, ita ma Iran ta ci gaba da kaiwa makwabtanta hari. To yanzu kuma sai filin mu tattauna wanda BBC Media Action Nigeria ke shiryawa. Lokaci yayi da za mu tattauna. Ƙwarai kuwa lokaci yayi da za mu tattauna. Me sauraro zan so ka gyara zama ka kuma karkada kunnuwanka domin kuwa cikin shirin mu tattauna na wannan makon ziyara zan kai wa wacce za ta taya ni gabatar da shirin. Muna kuma ɗauke da mabambantan ra'ayoyi game da bawa 'yan mata da kuma matan aure matasa damar amfani da fasahar zamani. Sai in ce, biyo ni mu tafi tare. Sabon salo. To mai sauraro, cikin shirin a yau na yi tattaki ne takannas ta Kano inda na kawo ƙwararriyar mu ziyara. Ƙwararriya barka dai. Yauwa barka da wannan lokaci. To ko menene sunan unguwar nan taku? To sunan unguwar mu ka daure, dan na san kun daure ne ka kuka zo. A jihar Kaduna kenan ko? To zan baki dama ki gabatar mana da kanki. To, sunana Zainab Sa'idu Idris, kuma ni ƙwararriya ce akan abubuwan da ya shafi fasahar zamani da kuma yadda za a kula da tumballe mata a wannan babban duniya da muke ciki na fasahar zamani. To Zainab, kasancewar ki ƙwararriya musamman a abin da ya shafi mata musamman dangane da fasahar zamani. A ziyarar da na kai jihar Kano, na ziyarci zaure amma fa na magidanta da suke tattaunawa akan wannan batu. Tattaunawar ta mai da hankali ne kan irin matakin da suke ganin ya dace a baiwa 'ya mace da kuma su matan aure matasa damar amfani da fasahar zamani. Muhimmancin ba su damar da kuma wuraren da suke ganin za a iya fuskantar kalubale. Amma dai kar in cika ki da surutu, bari ki saurari yadda tattaunawar ta kasance. To shi kenan. Yawa. Bakin zaren a kamo zauren magidanta ka neman nufarsa zauren magidanta Malamai barkanku da kasancewa cikin shirin mu tattauna. To kafin mu je ga tattaunawar kai tsaye zan so in ba ku dama ku gabatar da kanku. Sunana Abdullahi Mustapha. To sai kuma ɗayan malamin. Sunana Muhammadu Gali. Sunana Haruna Muhammad. Sunana na Nura Hassan Sharif. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni a ra'ayina mata 'yan ƙasar shekara 17 bai kamata a ba su waya ba. Domin waya zai koya musu wa'insu abubuwa ne wanda tunaninsu ko kuma ce kwakwalwarsu bai kai su yi amfani da wannan abun ba. Yanzu yara tun shekara 5 zuwa 6 za ka ga yadda suke iya sarrafa waya. To ni a ganina hana shi ba shi ne mafita ba, abin da kawai ya dace kawai a nuna musu kawai su san ta inda ya kamata su yi amfani da ita inda za ta amfane su. Ni a ra'ayina za a iya ba yarinya 'yan shekara 12 waya ta yi amfani da shi in ta gama firamare, saboda yawanci makarantu ana amfani da waya, ana ba yara assignment su duba a ci. Kai dai uba ka dinga bibiyar ta, ka koya mata yadda ake shiga nemo karin ilimi, zai ilmantar da ita ya wayar da ita, saboda duniya ta zama a tafin hannun mutum. Zamani ya canja, ba kamar irin da babu waya ba, sai mutum ya je library ya je ina ne, amma yanzu a waya yaro zai samu ilimi wanda zai amfanar da shi da mutanen gidansu da amfanar da mai unguwanninsu. Shine wannan ra'ayina. Ka gane ko kowa ma ya san tana da amfani ita waya. Na ji Gali kai yadda ka ce musayi da Haruna yadda ya ce
kusan za ka ce ai dama shi duk abin da ya zo a rayuwar duniya dole yana da amfani da rashin amfaninsa. To in ka ɗauki shi ya danganta da yadda ka amfani da abun. Kowane ba zai iya kawo abu mara kyau zai kawo mai kyau. So ita kan waya tana da abubuwa da yawa masu amfani wanda take amfani da yara ɗan da sauransu haka. Akwai yarinyar da na sani ɗinki take yi. Ta hanyar waya take saka yanzu abin da ke ga maka ita take wa kanta kayan kicin da ake na auren mata kuma ta hanyar waya take saka take tallatawa. Sannan akwai wanda da yawa zaka sani samu ta hanyar waya suka samu suka je suka yi wani abu suka cike suka samu admission. So waya tana da amfani da ba shi da iyaka gaskiya. Akwai wani abu na kula da shi musamman 'ya'ya mata. Ni na yi malami na mata. Duk yayin da yarinya ka ce mata kar ta yi kaza ko ka nuna mata illa sai ta shiga ta ga me illa ta gwada illar. Sannan jikinta zai gaya mata a sha da ake cewa ba shi da kyau gaskan ne ba shi da kyau. In ka ɗauki makarantunmu na arewa kau ga baki ɗaya. Ƙwalle kashi 30 ne ko 20 suke da computers. Wannan shine zauren magidanta. Mangali kamar yadda kake magana yanzu inda muna da yaran mutum suna ƙanana suna da ilimin kwamfuta da za mu samu ci gaba a arewacin Najeriya. Amma yawanci iyayen da muke hana su samun ba su dama mu koya musu wasu abubuwan in suna ganin uba a gida yana da waya yana daddana ko yana da kwamfuta yana amfani da ita yaron ko da yaushe ko yarinyar ko da yaushe tunanin ta me za ta koyi abin da iyayenta suke kaga tun daga nan ma yaran sun fara koya za su san yadda ake amfani da yanar gizo da yadda ake neman aiki ko sana'a ko wani abu yara za su samu wannan abubuwan da za su samu ci gaba amma rashin ko da yaushe ba ma ba su kwarin gwiwa mu iyaye shi yasa yawanci ake barin mu a baya ni a tunani na kenan ma angali in ka duba wannan maganar ta kamar dai ina tare da kai a wannan maganar gaskiya saboda gaskiya ina ga hana su din ba shine mafita ba kawai dai a ba su kar a damu da wai shekarun da aka ba su din kawai abin da ya kamata abin a monitoring din sosai yanda kuke faɗa haka ne wannan zamanin dole sai da fasahar zamani duk abin da za a yi to amma gaskiya mu arewacin Najeriya kai kuna wata mai da hankali na kan birane kawai to kuma ƙauyuka diya za su a nan biranen ma ko wanda su kansu iyayen ma fasahar zamanin ba su santa ba ba su iya ba yaran ma kuma sun je makarantan ya saka samu kwamfuta za ta koya musu ba su iya komai ba akwai matsaloli sosai gaskiya. Salamu alaikum. Idan aka yi zancen fasahar zamani akan 'yan mata da matan aure za mu iya cewa ba dukansu ne suke da daman da za su iya amfani da fasahar zamanin nan ba. Wata yanzu ka zo ka bata waya ka bata waya amma ba ka da za ka bata kuɗin data ta sa ya za ta yi amfani da fasahar zamani. Ni a gani na kamar ya zama mana dole ne yanzu kawai ka kalle yadda zamani yake ya zama kowane uba dole ya zama ya cewar ya mai da hankali wajen koya 'ya'yan shi da ita kanta matar tashi yanayin yadda za su yi amfani da fasahar zamani. Siyan data dole zama ka a cikin budget ɗin kan kai ɗan salari ne to duk wata ka fara tunanin cewa ta ina nawa zan ware in sai wa 'yata ko 'ya'yana da matata data kuma sannan aikin ka ne ka nuna musu yadda za a yi in ya so ta nan kana masu guri mai kyau da mara kyau amma dai ya zama kamar ka ɗora kanka wani babban aiki ne matsayin ka na uba watakila in baka iya ba kai watakila kai baka yi karatun boko ba sai ka fara tunanin ta ina za su fahimta za a koya musu yana abubuwan amma wanda za a nema dai ya zama kamar dole a wannan zamani in dai ana so a mori ilimin zamani a ci gaba a rayuwa to dole sai uba ya shiga ya ba da gudunmuwarsa watakila a da ba su da wayoyin ne ko ba kwamfuta a gida da sauransu dole ka fara tunanin ta ina za a yi wannan abun. Yara mata da iyayensu mata ya kamata tun at early age a ce sun fara amfani da waɗannan fasahohi na zamani sabida gaskiya in ka ce za ka hana yara amfani da to gaskiya rayuwar tasu kamar kana ɗan jawo musu wani ɗan ja da ba su rika tafiya da zamani ba. Nan gaba ma za a daina su wa X ne ku a cikin mai jaraba sai dai mai a cikin kwamfuta kaga in ka koya yaran ka tun suna yanzu in sun zo wannan lokacin mai za su kaga sun san yadda ake amfani da kwamfuta ko waya. Kowa ya faɗi abin da ya kamata a yi dangane da amfani da fasaha ta zamani. Lallai fasaha ta zamani tana amfani sai dai kuma Allah ya tsare mu. Wannan shine zauren magidanta. Bata kyale barna ba tambarin duniya daɗi ya yaro zuwa babba in za a taka akan daidai ba a sami rauni ba. Rayuwar duniya daɗi yan aminta ta babatin zamba makwanci.
ina sauraron shirin mu tattauna. Abin sauraro na. To Zainab, kin dai ji yadda tattaunawar ta kasance da su Malam Gali, Malam Nura da dai sauransu. Gaskiya an tattauna, an baje komai a faranti, an sassarrafa shi yadda ake so, kuma duk ba za a ga laifinsu ba domin iyaye ne. Dole suna son ya kasance tarbiyyar da suke bayarwa ingantacce ne tabbale ga 'ya'yansu mata. Haka ne. Amma kuma ta wani bangare kin san idan har kamar yadda zan ce kamar Malam Nura ne ya faɗa, ya ce idan har ka ɗauka 'ya'yanka a matsayin abokai ka ja